wata shine tauraro ɗaya tilo da duniyarmu take da shi. Baya iya samar da haske a karan kansa kamar yadda sauran taurari irin su rana suke samarwa, face yakan canja wa hasken rana alƙibla zuwa ga duniyarmu a yayin da rana take iya haska shi. Kaurin wata ya kai kilomita 3,474 in aka auna daga doron tsakiyarsa, wadda ya yi kimanin kaso 1/4 na kaurin duniyarmu. Haka kuma nisansa da duniyarmu ya kai kilomita 384,400, wadda ya yi daidai da kaso 1/400 na nisan da ke tsakaninsa da rana. Shi ne wata na 5 a girma cikin dukkanin watannin dangin duniyoyin da ke tare da ranarmu. Yana tsananin gudun da ya kai kilomita 22,000 a duk sakan ɗin agogo ɗaya. A kan doron wata babu ƙasa irin ta duniyarmu, sai dai sinadarai irin su helium, neon, hydrogen, methane, ammonia da kuma carbon dioxide. Iskar da ke kansa kuma ba za ta shaƙu ba saboda tana gurɓace da sinadarin iskokin oxygen, aluminum, silicon, phosphorus, sodium da sauransu. Sannan kuma ramukan da ke kansa sun samu ne sakamakon duwarwatsun sararin samaniya da suke faɗowa a kansa. Saɓanin sauran watanni da ma duniyoyi da muka sani, shi watanmu fuska ɗaya kawai yake nunowa ko da yaushe, ma'ana bai taɓa juyo bayansa wadda ake kira da ɓangaren duhun wata zuwa ga duniyarmu ba. Ba shi da murfin sararin samaniya wadda ake kira da atmosphere, kuma ba shi da danko mai ƙarfi da zai iya riƙe abin da ke kansa kamar yadda duniyarmu take riƙe da mu da gidajenmu. Ɗan adam na farko da ya fara ɗora ƙafarsa a kan wata shine ɗan sama jannatin hukumar sararin samaniyar Amurka NASA mai suna Neil Armstrong a ranar 21 ga watan Juli na shekarar 1969. Watanmu yana ɗauke da abubuwan mamaki wadda sai dai kawai mu barwa Allah ikonsa. Misali, wasu daga cikin ababen mamakin sun hada da kasancewar girman wata 1/4 na girman duniyarmu da kuma wanzuwar nisansa da duniyarmu shi ma 1/400 nisansa da rana, wadda hakan yasa muke ganin girman wata da na rana iri ɗaya, duk kuwa da cewa aƙalla girman rana ya ninka girman wata sau 400. Nauyinsa ya yi ƙanƙanta sosai in aka alaƙanta da girmansa, shi yasa wasu suke ikirarin cewa cikinsa a kwakware yake. Akwai hotuna da yawa kuma da bayanan 'yan sama jannati da suka tabbatar da ganin wasu kalar jirage, fitilu da ma wasu halittun akan wata, musamman ɓangaren duhunsa, wadda ko kusa ba za a iya kiransu da sunan mutane ba. Akwai raɗe-raɗen cewa akan shi wata ɗin dai akwai gine-gine wadda ba a san ko na suwaye ba. Idan abu mai nauyi ya faɗo akan wata, yana yin wata irin ƙara kamar an kaɗa ƙatuwar ganga, wadda haka ke ƙara tabbatar da cewa ƙila cikin nashi fa a raraken yake. Kuma in mun kula da kyau za mu ga ramukan da ke kan wata ba sa yin zurfi sosai, ƙila dai ba sa iya hudawa zuwa cikinsa ne. Karkatar cibiyoyin duniyarmu na da alaƙa da ƙarfin juyawar watanmu da ke maƙale da ita, haka shi ma motsin ruwan teku. Kamar dai girgizar ƙasar duniyarmu, to akan wata ma ana samun girgizar ƙasa. Tana samuwa ne sakamakon danƙon da duniyarmu ke amfani da shi domin tabbatarwa da wata bai zille daga jikinta ba. Sai dai saɓanin irin girgizar ƙasar duniyarmu da ba ta wuce 'yan mintuna ƙalilan, shi wata yakan yi girgiza har na tsawon rabin awa. Kamar dai a duniyar Mars, to akan wata ma akwai ruwa a siffar ƙanƙara, amma yana daga ɓangaren duhun wata. Lokacin rana wata yana da zafi sosai inda yakan kai har ma'aunin zafi na 107. Kazalika kuma yana da tsananin sanyi da daddare wadda shi ma yakan kai ƙasan ma'aunin 153. Duk waɗannan yanayikan sun fi ƙarfin ɗan adam ya rayu a cikinsu ba tare da kayan kariya ba. Kusufin wata, ko in ce rashin lafiyar wata, yana faruwa ne a lokacin da duniyarmu ta tare wata daga samun hasken rana gaba ɗaya. Daga nan duniyarmu wata yakan nuna fasalillika daban-daban, sai ka gan shi ɗan siriri misali a lokacin da yake sabon kamu. Wata ranar kuma ka ga kusan duk rabinsa a waje, wata ran kuma sai ka gan shi gaba ɗayansa a waje. Hakan na faruwa ne gwargwadon karewar da duniyarmu take masa daga hasken rana. Raɗe-raɗe game da wata.
Shekaru 50 da suka wuce ɗan adam ya fara ɗora ƙafarsa akan wata. Har yanzu hoton sawu na farko yana nan kamar yau aka yi shi. A tare da hoton sawun akwai tutar Amurka da aka kafa a gun. A wancan lokacin duniya ta yi farin ciki domin samun ci gaban iya zuwa kan wata. Tun daga wannan lokaci aka fara samun kace-nace tare da ikirarai a game da wata. Wasu daga ciki sun hada da kirari na farko, cewa kimanin kaso 5 daga cikin 100 na Turawa na ganin ziyarar da hukumar sararin samaniyar Amurka NASA ta kai kan wata ba gaskiya bane, face shiryayyen wasan kwaikwayo wadda aka tsara shi a nan duniya. Amma kuma sauran kaso 95 cikin 100 na musanta wannan zargi ta hanyar warware duk wata hujja da ta shafi musanta zuwa kan wata. Daga cikin hujjojin da masu ganin cewa zuwa kan wata ƙarya ne suke bayarwa sun hada da rashin ganin taurari a bayan hotunan da aka ɗauka akan wata, yadda tutar ke karkarwa a yayin kafata duk kuwa da cewa babu iska akan wata. Amma martanin amsoshin da aka bada game da waɗannan ƙorafe-ƙorafe su ne, babu tauraro a bayan hotunan sakamakon hasken rana ya disasar da su, kamar dai yadda a nan duniya ba ma iya ganin taurari a lokacin da rana ke sama. Ita kuma tutar Amurka tana karkarwa ne saboda rodin da aka gindaya mata domin tana ba da nau'in motsi irin na kowace tuta da ke duniya. Ikirari na biyu, akwai wasu halittu akan wata. Ana raɗe-raɗin cewa cikin wata da kansa akwai tashoshin wasu halittu wadda ba mutane ba ne, irin su tall white alien masu haƙar sinadaran da ba mu sani ba. Wasunsu kuma aikinsu kawai kula da hige da ficen mutanen duniyarmu. Akwai hotuna da dama wadda aka ɗauki hoton wasu shi'uman jirage akan watan, wadda da su ne ake kafa hujja. Kirari na uku, akwai hasumiya akan wata. A wani hoto da na'urar da ke kewaye wata ta ɗauka a watan Fabrairun 1967 ta nuno wata doguwar hasumiya wadda tsayinta ya kai mil guda da ke kafe akan wata. Ikirari na hudu, ba iya 'yan sama jannatin Amurka ba har ma da na Rasha na ba da labarin ganin wasu halittu farare masu haske da kuma fuka-fukai a lokacin da suka dufafi wata. Amma dai su waɗannan halittu ba su yi musu komai face rakiya, domin sukan bibi kumban 'yan sama jannatin ta hagu da ta dama zuwa wani ɗan lokaci, daga nan kuma sai su ɓace ɓat. Wannan kaso ɗaya ne daga cikin ababen al'ajabin wata. A ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin, mu kuma za mu ci gaba da kawo muku ababen al'ajabin duniyar mu. Mun gode.